sama ruwa ka ta samarin duniya. Salamu alaikum. Ayyuka salam. Barka dai. Makaci ne kai kome. Ya gyara mun dalla an ga masoyiya ta. Me? Shekara na nawa wata na bakwai da kai Wato jar da ne to. a nan wurin da Allah. Da masa do mana. Da Da masa kai do. jar da to Qur'ani. Da karkai mana lalata a gurin nan da Allah. Da mana. Wallahi na rubuta ta yasi. Wallahi sai na rubuta. Ofisa, doga makaci. Wallahi kuma ni sai na gara masa do. Ban gane da gara masa. Wallahi sai na gara masa do. Wannan hoto ne. Wallahi sai na gara. Wallahi na gara. Sai na shiga. Kai, me ya faru? Wannan dan baki ciki ne yana son gara masa do yana baki ciki a nan gurin. Ka san da gara Kwantar da hankalinka. Irin yan ƙauyen nan ne ba wa'annan ba. Kwantar da hankalinka, Lukman. Kai, ina da ka? Kwantar da Baka da hankali. Ita ba ta da matsala, ka bari in je ganin ta ne za ka ganta, ita ba ta da ka oga. Yanda- Gara masa do tana ciki ina jin kai shi Na da. Kai, Wallahi sai na ga ba komai ne ba wallahi ta kan jar bana zo fa. Ni wallahi sai na ga ta kana wallahi. hauka a nan gurin da Allah. Eh. Ofisa, da Allah. Ba kai gaba su ka bulle shi. To wallahi a can zan kwana. Wallahi ko sati no zan yi wallahi sai na ga ta. Kai kai. Wannan kuma makaci ne ba. Wallahi sai na ga ta. To bari ka runguma ta so da. Runguma ta yi so da wannan. Rawa ya.